Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Gaisuwa da fatan alkhairi ga abota sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi. Yau ga mu da wani bidiyo mai taken matsayi uku da mace take da shi da bata sani ba. Ku saurari wannan daga bakin malaman mu. Mace a gurin namiji yana buƙatar lallai ya zamanto ya same ta da cewa ita ce wannan wata mabubbuga ce ta aminci na. Wata mabubbuga ce ta samun kwanciyar hankali na. Wata mabubbuga ce wadda za ta zamanto min madogara ko majingina akan abubuwa da dama na rayuwa. Mace tana taka rawa a rayuwar namiji in ta san me take yi a kowane irin role da kuke ganin mace tana iya zamantowa ta alaka a tsakaninta da namiji. Wata rana mace sai ta zamantowa namiji kamar uwa saboda za ta iya taka gudunmuwar da uwa za ta taka. Wata rana sai mace ta zamanto kamar yar uwa saboda za ta yi mai abin da yar uwarsa mace za ta yi masa. Wata rana sai ta zamanto abokiyar hira wadda za ta ɗebe mai kewa ta sanya shi farin ciki. Wata rana kuma a wani yanayin sai ta zamo ta amsa sunan mata duk ta aje waɗancan matsayin a gefe ta fito mai a matsayin mace wadda take mai ɗebe mai kewa da biya mishi bukatunsa na ɗan adamtaka. Macen da ta gane ita ce wadda ta yi da kowane irin wannan matakai da rawa za ta iya takawa a cikin zamantakewar aure. Wallahi suna cikin mata da suke samun nasara a cikin zamantakewar aure. Da haka kuni lahu unsa ya kullaki rajula, ki zamanto mai mace da gaske, to ina tabbatar miki zai zamanto miki namiji na gaske dan halak ne jin ragamar rayuwarki. Haka ake so macen kwarai ta rika ba ma wa rayuwar auren ta kariya, ba kadai daga matsala ɗaya ta faru ni wallahi na gaji ni kawai a zo a san mafita, miji goma ba uba goma bane, ni in ka sake ni ma yanzu wasu za su so ni, mutum nawa ne suka so ni, dan Allah ya baka sa'a, ni ina da abubuwa da zan yi a rayuwata, in ma na fita zan yi karatu, zan yi sana'a, zan yi kaza cikin abin da mata wururi na shedan yakan ɗebe su rika ji a zuciyarsu. Wannan ba daidai bane. Matsala in tana faruwa kokari ake a saman mata mafita gwargwadon hali. Sai abu ya cuɗe ne an kai bango an yi abun ya gagara sannan ne rabuwa take zamantowa mafita. So tari an samu wanda irin wannan ururi ya ɗebe su rika ganin saboda laifuka kankana da sukan iya giftawa a kowane irin gida na aure ya zamanto wannan ya gifta su gagara hakuri su fita, kun wallahi in ka tambaye su za su baka labarin da na sani da nadama. Da haka abin da ake so mace ta ɗauka cewa gidan aurenta nan ne duniyarta, nan ne jin daɗinta, za ta ba shi kariya da kowane nau'i na abin da ya shafi ba da kariya cikin abin da yake halal ne a cikin addini. Soyayyarta da mijinta za ta yi ƙoƙari ta ba ta kariya, idan an samu matsala za ta yi ƙoƙarin ta samar da mafita, ba ta zamanto da kawai za ta hau keburin ƙememe ni ina nan gurin saboda ni ce sai an zo an neme ni, sai an ban haƙuri, sai an ka maslaha, sai an yi kaza. Mace ta kirki ba ta bari ma sabani yayi nisa tsakaninta da mijinta. Mu duba mu ga yanda abin da ya faru a kissar Khawla din nan ya faru. Ana samun damuwa neman mafita ta tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To matalla, da fatan yan uwa mata masoya an ji waɗannan nasihohi daga bakin malamanmu, za kuma yi amfani da su. To ku tara a gaba domin samun wani bidiyo mai ƙayatarwa da ilmantarwa. Mu huta lafiya.